buɗe tafsiri ko a yi ta kirga kwanan wata an sa 10 ne ga watan hudu ko daren da wata ya yi kwana 25 to nan za a buɗe tafsiri na mana shaban kenan shaban na mana to na sama wani wajen zai zama shi ne 10 ga wata ne sabon boyi na amtaki 27 tafiya wajen tafsiri suka ce na'am za mu tafi ranar 25 na'am waje mu huta ran 25 da ran 26 washe gari 27 mu bude tafsiri alhamdulillah Allah kai mu shi da wanjan a Kaduna ba alhamdulillah shi Allah kara muku lafiya kara lafiya ya kara tsawonin gashiwa ne karbi da yaji ma na so da zama dan jarida wannan shi da zama babban dan jarida tafsiri رب العالمين القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام من أخرى الذين يطيقونه في الطعام مساكين ومن تلوى خيره هو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون السلام عليكم جماعة مسلمين جمعوا musamman mutanen Najeriya musamman mutanen Yobe mutanen gidan gwamnatin Yobe da manyan ma'aikatan Yobe wala rasin mai girma gwamna da SSC da mai malagoni da SSG mai malabuni da SSG ya yayansa da dukkan jama'an mu na yau gaba daya alhamdulillah mun gode wa Allah da ya kawo mu lokacin Ramadana bari ma Allah ya raya mu ya kawo mu lokacin Ramadana wani wata ne mai daraja a musulunci saboda kowane buhu abin da ya kunso shi ke ba shi kuɗi in an je kasuwa an sai buhuna guda 2 sababbi aka dawo gida aka kunsa ɗaya da dusa aka kunsa ɗaya da shinkafa aka mai da su kasuwa kuɗinsu ba za su zama daidai ba na dusa ba zai kuɗi ba na shinkafa kuma zai kuɗi to watan ramadan ya kunso mana ne abinda kowane wata bai kunso mana ba in ba watan rabiul awwal ba Allah ya kunso mana alqur'ani cikin watan ramadana ya kawo mana saboda haka ya ladabtar da mu da cewa bayinsa guda 2 su ya dora wa isar da wannan aika babansa da jibrilu mala'ika ne shi zai karbo alqur'anin daga fadan Allah kuma ya isar da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah kuma isar da shi zuwa ga halittar Allah gaba daya shi mala'ika baya cin abinci baya shan ruwa baya da aure amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci yana shan ruwa yana yin aure yana yin abubuwa waɗansu irin waɗanda mutane muke yi saboda haka ne da rana aka ce mu yi kama da jibril da ya kawo qur'ani shine godiyanmu na Allah lalle mu yi kama da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fassara mana alqur'ani shine ma yin azumi din da tukmilu al-iddata wa tukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun mun cika lissafin watan ko 29 ko 30 in ya kare mu kabbara mu ya Allah kabbarori kamar yadda aka saba saboda mu ji tsoron Allah don Allah mai da mu cikin bayansa masu yin tsoronsa alhamdulillah a kula a yawaita ibada cikin wannan wata yawaita ibada musamman karatun alkur'ani musamman salatul fati a cikin wannan wata a yi su da yawa wata ne wanda Allah yake ninnin kalalan ibadu saboda kar a bari watan ya tafi haka ba da an cika shi da kayan ibada ba a yawaita salloli a yawaita karatun alkur'ani a yawaita salatul fati
Allah ya taimake mu, Allah ya karfafe mu, Allah ya karfafa imanin mu, Allah ya karfafa soyayyar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi ibadunmu da za mu yi su albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka mu dariƙa mu shehu Tijjani da mai fi'ila mu shehu Ibrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima umrika wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi min daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Allah saukar da albarka mai yawa a Najeriya. Allah ya yi bala'o'i a Najeriya. An samu albishir mai yawa saboda zuwan watan nan ya fuskanto ga 'ya'yan shehu da jikokinsa su fuskanto Najeriya sun kai wajen mutum 50 suka shigo nan Najeriya. Duk wannan alheri ne daga Allah ya ba mu kyauta 'ya'yan shehu da jikokinsa sun kusan 50 suka iso garin nan. Da albarkar shehu Ibrahim da shehu Tijjani, Allah ya yi mana bala'o'i, albarka ne sallallahu da saukar mana da albarka ne sallallahu. Shi wali wani abu ne mai wuyan ganewa, mai saukin ganewa. Abin da ake kiransa wali wanda ya dauki dukkan lamarinsa ya miƙa wa Allah sai yadda Allah ya masa shi na ke yi. Tawallallaha wa tawallahu Allah. Ya jibinci Allah, Allah kuma ya jibince shi na kiran wali. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah, Allah zai kai su lokacin da wani yana cikin jin tsoro, su ba sa jin tsoro. Lokacin da wani yake cikin bakin ciki, su ba sa cikin bakin ciki. Su wane ne waliyan ne? Sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wanda suka yi imani da Allah da annabi da duk abin da annabi zo da shi kuma su zama suna tsoron Allah. Tsoron Allah ko iri biyu ne, wato ta janibin Allah, Allah ka ba shi haƙƙinsa na zama wasa Ubangiji Allahu Akbar. Sauran bayansa kuma ka zauna da su lafiya na haƙƙin zama lafiya da su. Saboda haka ne ma sallanmu take ɗauke da irin wannan asiri. In ka zo kai alwala za ka yi sallah, kai musulmi, in ka zo ka tsaya gaban Allah za ka nuna wa Allah duk abin da na sani da abin da ban sani ba, duk abin da nake so da abin da nake jin tsoro, duk Allah na zubar da suna komo gare ka. Allahu Akbar. Dukan su Allah ka fi su, na dawo gare kai ne komi nawa, kai ne mai mini komai. Shi ganan sai ya kama fatiha, ya kama sura, kamun ya gama sallar kamar an tambaye shi ne, ai kai bukata ta biya, kai wa Allah abin da Allah yake so, abin da Allah yake so ka zubar da komai ka koma gare shi, ka ji ba mai maka komai sai shi kadai, abin da Allah yake so kenan. To amma kuma ya za ka yi da bayinsa kada su je ka zo ka cuce su, kai musu zalunci, su yi karanka wajen Allah da ka shirya da shi, ya komo ya dauke ka, ya dauki ladan ka, biya maka bashi, sai ya baka a wuta. Mai sallah sai amsa ai da lisanin hali, ba da baki ba, da halinsa sai ai ni ina da hankali na ya Allah, ai ina da hankali na san bayin Allah iri biyu ne, akwai masu karban takarda da hannun dama, akwai masu karban takarda da hannun hagu. Duk zan zauna da su lafiya, ka gama yadda zan yi assalamu alaikum dama, assalamu alaikum hagu, shi kenan. In ka yaka ka zauna lafiya, ka zauna da Allah lafiya, Allahu Akbar, ka zauna da bayin Allah lafiya, assalamu alaikum. Wannan shi ne musulunci. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana kasar mu, Allah ya kiyaye mana jama'a mu, da za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na jin wani yana tambayoyi a cikin wani kaset, yana tambayan wani munkiri ne, wai shi a rufiya masa menene waliyi, a ce masa waliyin Allah shi ne wali, kuma shi ne wanda ya jiminci Allah ya jimince shi, ya ɗauki dukkan lamarinsa ya mai da shi wajen Allah. Allah shi ne abin sonsa, Allah shi ne abin yardansa, Allah shi ne madogararsa, Allah shi ne mai masa komai. Haka shi wali ya zama. Allah kuma ya ɗauki wali, ya ɗauke shi kuma ya jimince shi ne zai masa komai. Har aka zo kan wani abu mai ban dariya, wai ku yan Tijjaniya
in kun wani abu ya same ku sai kuka ce shehu shehu bai yi mamakin wannan ga Allah wannan mutu bai san ko ya san Allah bai san lamarin Allah ba shi dukkan mutanen duniya kowa kamun ya zo duniya Allah ya riga ya ba shi aikin da zai yi in ya zo duniya zai zo duniya lokacin da yake shekara kaza zai yi karatu lokacin da yake shekara kaza zai yi aiki kaza lokacin da yake shekara kaza zai samu mukami kaza in mai karatu ne in ba mai karatu wani a faɗe kamar yadda zai rayu kowa Allah ya riga ya naɗa shi polis Allah ya naɗa shi polis alƙali Allah ya naɗa shi alƙali minista Allah ya naɗa shi minista gauna Allah ya naɗa shi gauna shugaban ƙasa Allah ya naɗa shugaban kowane title da kowane irin abu ne Allah sai da ya naɗa ka tukuna ka zo duniya a naɗe mutane za su same ka a naɗe sai ka zo kai ta bin abin da Allah shirya maka cikin rayuwarka to aje wani ya tambaye ni wani jahili irin wannan ya tambaye ni irin wannan ya ku ga Allah amma in wani abu ya sai wuce shehu tijjani ko shehu abdulkadir in ji kadira ko shehu da bello in ji mutanen sokoto ya to ai waɗannan mutane sun riga sun mutu mai za su taimaka muku da shi ke kama suna ku da ai ko suna da rai ba za su yi mana wani abu ba amma yanzu idan da dare ya yi barayi suka zo gidan mai kudi suka kama masu gadi suka kulle suna kokari za su balle gidan za su shiga su barayin sai mai gida ya farka sai ya dauko damba ta caji ofis sai ya buga wa dpo maza aiko min da yan sanda gidana layi kaza lamba kaza ga barayi za su shiga gidana a taimake ni abin gudunmawa ya kai sa'a dpo ya dauki yan sanda unit guda ya sa a cikin bakar mota suka zo da bindigoginsu sun hango gida ana kokari za a balle su masu gadi kan an daure su ana kokarin za a balle gida a shiga sai ga yan sanda sun zo da suka zo kuwa sai suka daga bindigogi suka harbe pop maza sai barayi suka gudu barayin nan da suka gudu mu a aƙidanmu na musulmi Allah ne ya kore su ko bindigogi ne suka kore su Allah yana ruwansa shi aka kira wa aka kira polis ko Allah aka kira wane ne na da polis ya naɗa shi akan irin waɗanda rigingimu ne ai kaga lokacin ba buga waya gidan alkali ko gidan minista ko gidan gwamna tun da ba aikin su bane Allah bai nada su kan wannan ba Allah ya nada police ne kan irin wannan abubuwa to da police suka zo za su yi aiki da aka nema su yi da yake Allah ya san su raunana ne ba za su yi kuma ba sai ya karbi aikin da kansa shi Allah ya kori barayi wata gida cikin yan sanda ma akwai wani barawo wanda ya fi ɓarayin ma sata amma da aka buga waya aka buga abun nan bindiga sai suka gudu zan nana ta tambaya waye kore su Allah ne ko bindigogin Allah ne ya kore Allah ko aka kira dan sanda aka kira ko waye na dan sanda Allah kai aikin ya fi karfin dan sanda sai Allah zai iya saboda haka Allah ya karbi aikin da kansa ya kori barayi don shi ne dan sanda ya san dan sanda mai rauni ne mutum ne dan uwan kowa amsar da na baya kenan wa wani da ya tambani irin wannan mutane suna shiga abin da bai dame su ba wai mai maulidi annabi bai yi maulidi ba annabi bai ce maulidi ba mutumin da ya yi ta kokari da shi wanda ake tambaya to annabi ya yi maulidi ya yabi wa dama in za a maulidi wa ake yabo wa ake yi wa tarihi to shi ko in zai yi maulidi wa zai wa yabo
tarihin wa zai yi ni ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya fi bita ne akan halitta Allah ya fi bita ne akan mazai haka ake so yayi sallallahu alaihi wasallam ai an tambaye shi muna ganin kullum litinin kana azumi kullum alhamis kana azumi sai ce litinin da ran nan ne aka haife ni yasa nake azumi ran litinin alhamis kuma ran ake tara kayan ibadu ake isarwa wajen karba ina so ibada ta je da azumi a cikinta to su masu musun maulidin nan su rika yin kullum litinin su rika yin azumi mana in sun ga namu ya yi yawa su ɗauki kaɗan ɗin mana kullum litinin su yi azumi kamar yadda annabi yake yi saboda ga ai duk abin da ya zo da sunan son annabi a musulunci duk wanda ya ƙi abin zai zama na ƙasa a musuluncinsa abu ne zalla son annabi da ake yin sa to idan mutum ya ƙi abu zai yi rashin daraja a wurin Allah Allah zai yi ba ka son annabi sallallahu alaihi wasallam Allah cusa maka kin annabi sallallahu alaihi wasallam amma kuma kana musulmi wata ke sai ka yi sallan ka gama ka yi hajjin ka gama ka yi azumin ka gama ka yi sadakan ka gama in ka je lahira Allah ce ka kayan ka ba na so tun da ba ka son kayana me ya iya in Allah ya ce ba ya son sallarsa ba ya son azuminsa ba ya son zakarsa ba ya son hajjinsa tun da ba ya son kayan Allah Allah ba ya son kayansa wani ne babban kayan Allah Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wataƙila sai Allah yi wa maƙiya annabi haka tun da ba ka son kaya na ɗauki kayanka ne ma ba na son kayanka to me yayya annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya raya mu cikin sonsa Allah matar da mu cikin son annabi Allah ya tashe mu cikin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam amin ya mola amin